assalamu alaikum ya dan uwan. Are you crazy? Are you out of your mind? Ya naga dan gwari yana hararaka. Me ya faru a dani a gidan? A'a ban sani ba dan gwari. Me yake faruwa? Allah daure ne suka kudin da wani. Yanzu bi sabilillahi ya dan uwan wannan tsohon dabi'a ta kuta da har yanzu bata sauya ba. Ina lin wannan duka gidan nan ba wani bakon shi. To in baka sani ba ya kamata ka bude kunnanka dan a yanzu haka a cikin maganar da ake an sace baba. Ban gane me kace ne. Kana nufin masu garkuwa da mutane sun sace mahaifinmu? Bare ma kuwa baban. Malamai wannan. Kai, ni ba yadda da wannan kukan ba. Anya dan kwamba ba wani salon munafurci yake hiya ba dan gwari. Allah, kuna zaune bismillah. Da ina nan wallahi ba su isa ba. Isa da wurin da aka yi zama mun masifa. Na ji ba wannan ba dan Allah ni ba wai kukan nan nake so ba. Ka san a ina za a iya samun lambar tasu? I am too much. Ai tabbat azumi suna kiranta a waya. Yanzu haka ma tana da layin su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waya ta a dawo min da waya ta. To ita wayar dan kwamban ko in ce wayar ya dan kwamba tana hannun waya ne a cikin ku. Tana hannun adamu. Hannuna alquran wai zama ta hannuna. Hotun da ba wayar ku bace sai ku mai wayarsa. Me haka dan gwari? Wato kaga a bai wannan waya kaman cinna wuta ne wato a ainihin karmami to annacin da zai yi da waya wato ba zai musulci ba ko ba haka bane inda hotun da ba wayar ku bace sai ku mai wayarsa. Me haka dan gwari? Da waya. Hai Are you crazy? kasar secret Are you out of your society mind? gidan nan za kama da wuta. Sai ka ce taku? Auto, kun haɗe kai kenan kuna man bikici a waya kuna jin sirrin waya ta ko? To kanku za ta ƙare munafika. To yanzu ni abin da na fuskanta ga ma barayin suna kira a daga wayar mu ji. Yawa daga azima ki sa ta hansuri kowa ya ji. Hello, salamu alaikum. Hello, Rito Kidinafi, ke magana kina ji na? Muna jin ka. Na gaya maki, Alhaji Gurgu, mai gidanku yana hannunmu. Kwanakin da ya rage maki a duniya yanzu, ɗan kaɗan ne idan ba ku bada kuɗin da muka she ku bada ba a radu. To, wannan da ta ɗau wayar, yarsa ce kuma ƙaramar yarinya ce, saboda haka yanzu ni ne wakilinsa ne za mu yi magana da kai. Oh, Allah sarki, a ce yarinya she? To ta koma gehe, kai namiji mu yi magana da kai. Dama a gefen take, mu ci gaba kawai da magana. Da farko dai, muna buƙatan katon indomi guda uku. Ai katon madara, ta ruwa amma katon. Daga ji wani mai shayi ba. To, muna sai. Hai kon kaji, na Are you gidan crazy? gona, shi ma Are you out of your saka kwali kiret uku, kada su fake fa. A to he ku nemi auduga. Kawai ku zuba. To muna ji faɗi sauran bukatun. Hai kwali sigari guda 6. Sannan da zuma galan guda. Kawo jarka na mafetur mai lita 52. Zuma za a rika dama ma Alhaji Gurgu fura da shi za a rika ca. Kai, Kai, dan ubanka aka wasa muka yi. Wannan somin tabi ne. Dan haka nan bayan wannan aikun hada 300. Yau to yanzu aji kai da ke da kai. Duka ya kamata ku bani hankalin ku. Kun dai ji yanzu an sace shi kuma barayin nan sun gama gaya muku me suke so. Yanzu ko ku tsaya mutum da ku natsu mu haɗa kai mu ceto lattijo ko kuma a bar shi ya mutu. Are you crazy? Ni kan Are ni you out ana of your shara ma mind? kwara ku bari a harbe shi. Wallahi kawai a harbe shi. Barayin nan sun gama gaya muku me suke so. wallahi tallahi ba za su kashe Alhaji ba. Ni fa da na zauna da yan fashe sa'ani ni su wane ne. Dan na sanya wannan abin ce barazana ce kawai ta akai musu kuɗi. Idan za su kashe Alhaji ba bindige yi za ta yi ba daga kama shi. I am too much. Duk ƙarya suke yi. Da za su kashe shi wallahi ba za su kira ku a waya ba da tuni ya tafi barzahu. Ni da na zauna da su Anini su Rambo. Anini fa wannan ba ku san shi ba. Cikin bindigu nake kwana wani lokaci ma ha'inta da kai da tarin harsashi a buhu a Legas. Ƙarƙashin gadon nan ta Ijora shekara da yawa.
da ba magana kuɗi da ya mutu. Amma tunda suna son kuɗi, lallaɓawa suke su karɓi kuɗi. Ko da ma na riga na sani ai kai ba wani halin kirki bane da kai duk gidan nan babu wanda ya suna da munafurci. Kuɗin Alhaji wancan karin ma ai kai kasa ce.